ada mafia jarum sama sana pada sikit boy RRS anak muda gimana alay so duka mundace duba jiki duka harkance babu wani a cikin zance kom nube no on batas de dariya ce ba wai so ba ni ban damu a koka ba in ba bashi ba ga ba kai yaran zamanin mu tsada barren jabi karte lock zo mu buga na ci ba wani chok ko da kai mu ji mu ne san yau za mu mu karya ji mata fa RRS ne no limited da su ci mu ke yi barate yadda ka dauke mu mu kwace nan ka fito a gwada sai ka tantance lambatai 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 yanzu a ce maka bani da rai ni ne ado na mawaka akai basu nake karba suke mamaki suke ciki waya akai bani na baka ai sama harka baby ki taka karki da shakka dole da duka inda kwadanka mun wuce rene ta kanka na taka tunda ka kasa ka kauce a haya baka da kanje ka daura a baya sun ji da kyau muka san su ci taya ya zakai da turmi in babu tabarya mai girma ga damisa mugu azaba rabla su bashi akan daya lamba ko ina mama ya baki da taba aiki na dauka da sannu na saba lamba dai lambatai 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 ji lambatai ha lambatai yaro lambatai ni lambatai yaro number 1 ni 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 mai shi lokaci ne aikin wani shi na daban ne mutum ci shi marara ne mutum ci shi marara ne mai shi lokaci ne mai shi lokaci ne aikin wani shi na daban ne mutum ci shi marara ne mutum ci shi marara ne mai shi lokaci ne aikin wani shi na daban ne mai shi lokaci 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 ne aiki wani shi na daban ne RRS ala proda.